shugabana alamar rabon bika ya babul hawaye dandalin Arida family tushe Abuja yau suke maulidin Sabir babul hawaye ذا الجلال رب العالمين ولما رب بك يا باب الهوى صلينا على ربي حبيب نبينا ولن أرض صابر باب الهوى أهل البيت الزهراء والحسنين ولما رب بك يا باب الهوى بسعة رسول على ذني وبيتكانا أهلا مرحبا بك يا باب الهوى يا لي رضا بن موسى شوكبانا أهلا مرحبا بك يا باب الهوى دندل رضا فاميلي توشي أبوجا يوسيكي مولد صابر باب الهوى Uthmanu da Imamu Khomeini naiwa ahlan marhaban bika ya babul hawa Shehu Tijjani Jilani da Inyas naiwa ahlan Arida Sabir babul hawa Amirul Jaish Nasir Kabari naiwa ahlan marhaban bika ya babul hawa Sharafuddin Al-Zakzaki murna naiwa Sahibul amr jikan Ali babul hawa Iyali Rida ban Musa shugabana alam marhaban bika ya babul hawa dandalin Rida family tushe Abuja yau suke maulidin Sabir babul hawa ya musulmi sakon Fatima yar annabinku ahlan marhaban bika ya babul hawa so da kauna da Allahu ya dora akanku ahlan Arida Sabir babul hawa karku jale wa yan shi'a biyayya su fiku ahlan marhaban bika ya babul hawa kada jirgin ruwan Nuhu ya tsere ya bar kumbiyayyar gidan Fatima jullil hawa Iyali Rida ban Musa shugabana alam marhaban bika ya babul hawa dandalin Rida family tushe Abuja yau suke maulidin Sabir babul hawa gidan zina lambai kawo tsayin zamani ahlan marhaban bika ya babul hawa malamin turi Mahmud da ke karfafa ni ahlan Arida Sabir babul hawa Shehu Yakub Yahaya da yake haskaka ni ahlan marhaban bika ya babul hawa malubai ne guda biya gurin Sharafuddin Ibrahim jikan Ali babul hawa Iyali Rida ban Musa shugabana alam marhaban bika ya babul hawa dandalin Rida family tushe Abuja yau suke maulidin Sabir babul hawa Assalamun alaikum ahlu wala inadhu ahlan marhaban bika ya babul hawa a gare ku da murnar Arida aliyazo ahlan Arida Sabir babul hawa dan uwan ma'asumar da bayanin ta yadda ahlan marhaban bika ya babul hawa daga
daga bakin shakikin ta yace wanda yanzu ya ziyarce ta ya sami kawahin labari. Ya liyar da bana motsa shugabana alamar rabon mika ya babal hawaii. A dandalin Arida family tushe Abuja yau suke maulidin Sabir babul hawaii. 11 ga Zulqa'ada bayanin da naji alamar rabon bika ya babul hawaii. Da 143 muwalu kunji amalan Arida Sabir babul hawaii. Hijriya miladiya 700 naji amalan rabon bika ya babul hawaii. Har da 66 kan naji da yawan kutunji a bayanin wiladar Ali babul hawaii. Ya Rida bana motsa shugabana alamar rabon mika ya babul hawaii. A dandalin Arida family tushe Abuja yau suke maulidin Sabir babul hawaii. Wanda Allah ya yarje masa sararin sama'i alamar rabon bika ya babul hawaii. Da Muhammad a'imma har da khairun nisa'i amalan Arida Sabir babul hawaii. Sun yarje warida a ƙasa a halal walaye alamar rabon bika ya babul hawaii. Alwaliyu fil ardi azzaki fi samai anta lan lidhalika ya babul hawaii. Ya Rida bana motsa shugabana alamar rabon bika ya babul hawaii. A dandalin Arida family tushe Abuja yau suke maulidin Sabir babul hawaii. Wanda Allah ya zaba wa mahaifinsa aure alamar rabon bika ya babul hawaii. Da budurwar da ɗai rambu take yi wa kore amalan Arida Sabir babul hawaii. Baiwa ce ta kakarsa da shirka ta kore alamar rabon bika ya babul hawaii. Sai ma'aiki ya ce ki baiwa Kazim si aure za ta haifa mana najimin kuma babul hawaii. Ya Rida bana motsa shugabana alamar rabon bika ya babul hawaii. A dandalin Arida family tushe Abuja yau suke maulidin Sabir babul hawaii. Ta haife shi Alkazim ya zo da murna alamar rabon bika ya babul hawaii. Ita ma yayi mata murna har ya ce ya sumana amalan Arida Sabir babul hawaii. Daga yaukin rabauta kuma kin canza suna alamar rabon bika ya babul hawaii. Yanzu sunan ki Tahira mun kyale sumana anti ummu Rida Sabir babul hawaii. Ya Rida bana motsa shugabana alamar rabon bika ya babul hawaii. A dandalin Arida family tushe Abuja yau suke maulidin Sabir babul hawaii. Zamanin ta a mata har da 'ya'yan a'imma alamar rabon bika ya babul hawaii. Ba kamar ta munubiya ibada da girma amalan Arida Sabir babul hawaii. Da akwai wacce da kai ta har a 'ya'yan a'imma alamar rabon bika ya babul hawaii. Da ta zam uwa gunna takwas din a'imma ai Aliyu Rida Sabir babul
kulawa iyaliyar rida ban motsa shugabana alamar rabon bika ya babal hawaye dandalin arida family tushe Abuja yau suke maulidin sabir babal hawaye gata baiwa gata baka ta yi wa rabbi komai alamar rabon bika ya babal hawaye sai mai shi ta layi na mahaifan imamai awalan arida sabiru babul hawaye kun ji mata ku dage ku bi Allah ku yi mai awalan marhaban bika ya babul hawaye wadda ta yi mai ku so ɗanta mu wadda ku yi mai bahira walida kun alifa kullawa rida ban motsa shugabana alamar rabon bika ya babal hawaye dandalin rida family tushe Abuja yau suke maulidin sabir babal hawaye ya musulmi sakon Fatima yar annabinku alamar rabon bika ya babal hawaye so da kauna da Allah ya tura a kanku amalan arida sabiru babul hawaye karku kyale wa yan shi abiyayya su fiku amalan marhaban bika ya babul hawaye kada jirgin ruwan ya tsere a barku kumbiyayyar dinin Fatima kullum hawaye shugabana alamar rabon bika ya babal hawaye dandalin arida family tushe Abuja yau suke maulidin sabir babal hawaye shi imamu rida family wani dandali ne alamar rabon bika ya babal hawaye dan uwa bani dawaki daga shagon sananne amalan arida sabiru babul hawaye aka faro da zama dan addu'o'i ananne amalan marhaban bika ya babul hawaye ran talata tawassul alqamatu ananne laraba ayi ziyarar alifabul hawaye rida ban motsa shugabana alamar rabon bika ya babal hawaye dandalin arida family tushe Abuja yau suke maulidin sabir babal hawaye alhamis ai kumaili da ziyarar a'imma alamar rabon bika ya babal hawaye kammala salatin sati nan ake yin walima amalan arida sabiru babul hawaye ai karatun larabci ai jaushan anamma amalan marhaban bika ya babul hawaye dika jumu'a tanan ne family din ya zuma arida family sabir babul hawaye rida ban motsa shugabana alamar rabon bika ya babal hawaye dandalin rida family tushe Abuja yau suke maulidin sabir babal hawaye shak Abubakar Abuja ya albarkace mu alamar rabon bika ya babal hawaye shak Yakubu Yahaya ma ya albarkace mu amalan arida sabiru babul hawaye aka sayin bada masu tambuwal malamin mu amalan marhaban bika ya babul hawaye yanzu fatan mu jagora ya albarkace mu zakzaki sidi jikan alibabul hawaye rida ban motsa shugabana alamar
hawaye dandalin Arida family tushe Abuja yau suke maulidin Sabir babul hawaye kuma aikin mu shine taimakon masu rauni lamar rabon bika ya babul hawaye da iyalan shahidai tarbiyar Sharafuddini amalan Arida Sabir babul hawaye taimakon masu bukata family baya rauni lamar rabon bika ya babul hawaye dandalin na ziyarar malamai duka fanni dandalin Arida Sabir babul hawaye iyali Arida bana mota shugabana alamar rabon bika ya babul hawaye dandalin Arida family tushe Abuja yau suke maulidin Sabir babul hawaye shugaban dandali Sani Umar dan dawaki lamar rabon bika ya babul hawaye malaman dandali Ustaz Umar dawaki amalan Arida Sabir babul hawaye da Muhammad Inuwa Zangaya ta Kano Sadauki lamar rabon bika ya babul hawaye hafizar Qur'ani Sumayya Sani dawaki ɗaliban dandalin Arida babul hawaye iyali Arida bana mota shugabana alamar rabon bika ya babul hawaye dandalin Arida family tushe Abuja yau suke maulidin Sabir babul hawaye Hassan Husaini Hawwa'u Fatima ga Aqila lamar rabon bika ya babul hawaye da Harira Khadija Murjana jumla amalan Arida Sabir babul hawaye sun yi murna da wiladar Arida ma'amula lamar rabon bika ya babul hawaye Ibrahim Babangida sannan Nazib Abdullah Arida family Sabir babul hawaye iyali Arida bana mota shugabana alamar rabon bika ya babul hawaye dandalin Arida family tushe Abuja yau suke maulidin Sabir babul hawaye Usman Kabur da Abba Inuwa na sururi lamar rabon bika ya babul hawaye Shamsu Adam dan Keti shi ma na sururi amalan Arida Sabir babul hawaye mai izza Abubakar Sani yana sururi lamar rabon bika ya babul hawaye Abubakar Talmizu Karamo yana sururi na wulada Arida Sabir babul hawaye iyali Arida bana mota shugabana alamar rabon bika ya babul hawaye dandalin Arida family tushe Abuja yau suke maulidin Sabir babul hawaye Abbatela Karmo Salisu Kaduna a murna lamar rabon bika ya babul hawaye Aminu direba Abuja Musa Kamna murna amalan Arida Sabir babul hawaye Faruk Mahidawa ke Khalifa Karshe a murna lamar rabon bika ya babul hawaye da Bishir Adami MB na Katsina ya yi murna da tuwon Arida Sabir babul hawaye iyali Arida bana mota shugabana alamar rabon bika ya babul hawaye dandalin Arida family tushe Abuja yau suke maulidin
maulidin sabir babul hawaii. Daga Ibadan Abdullahi Zakariya yi murna, amalan marhaban bika ya babul hawaii. Usman Yusuf na biyu nake ji a murna, amalan arida sabir babul hawaii. Karomo ga Bashir dan baza ya yi murna, amalan marhaban bika ya babul hawaii. Ya Muhammad marra a Kano ya yi murna da zuwan arida sabir babul hawaii. Ya Aliyu rida ban mota shugabana, alam marhaban bika ya babul hawaii. Dandalin arida family tushe Abuja yau suke maulidin sabir babul hawaii. Bello Lawal in fagi na Katsina ya yi murna, amalan marhaban bika ya babul hawaii. Musa Jindullahi na Katsina ya yi murna, amalan arida sabir babul hawaii. Salih Tahir Keti shi ma ya yi murna, amalan marhaban bika ya babul hawaii. Da Bishir Abdullahi Dano ya yi murna, da wilada rida sabir babul hawaii. Ya Aliyu rida ban mota shugabana, alam marhaban bika ya babul hawaii. Dandalin arida family tushe Abuja yau suke maulidin sabir babul hawaii. Fatima Bello Lawal sha iskawa a murna, amalan marhaban bika ya babul hawaii. Malam Idrisu Tela shi ma a murna, amalan arida sabir babul hawaii. Yusuf Sani Jahi shi ma ya yi murna, amalan marhaban bika ya babul hawaii. Na gidan Rumjini Jar Ahmad Yusuf murna, dandalin arida sabir babul hawaii. Ya Aliyu rida ban mota shugabana, alam marhaban bika ya babul hawaii. Dandalin arida family tushe Abuja yau suke maulidin sabir babul hawaii. Ibrahimu Abudu na dawaki a murna, amalan marhaban bika ya babul hawaii. Murtala Muhammad Gayawa shi ma ya yi murna, amalan arida sabir babul hawaii. Mahadi Mahi dawaki shi ma ya yi murna, amalan marhaban bika ya babul hawaii. Tahir Nuhu Gayawa shi ma ya yi murna, dandalin arida sabir babul hawaii. Ya Aliyu rida ban mota shugabana, alam marhaban bika ya babul hawaii. Dandalin arida family tushe Abuja yau suke maulidin sabir babul hawaii. Alhajin Gashuwa Borno Ismaila a murna, amalan marhaban bika ya babul hawaii. Arida family wanda suke yi wa murna, amalan arida sabir babul hawaii. Dukkanin al'ummar annabi shi'a da sunna, amalan marhaban bika ya babul hawaii. Da tuwon arrabi gun shi'a da sunna, anihi Aliyu rida babul hawaii. Ya Aliyu rida ban mota shugabana, alam marhaban bika ya babul hawaii. Dandalin arida family tushe Abuja
Abuja yau suke maulidin Sabir babul hawaye. Musulmi sakon Fatima yar annabinku, ahlan marhaban bika ya babul hawaye. Naso da kauna da Allah ya dora akan ku, ahlan arida Sabir babul hawaye. Kar da ku kyale wa yan shi'a biyayya su fi ku, ahlan marhaban bika ya babul hawaye. Kar da jirgin ruwan Nuhu ya tere a barku, kumiyayyar diyan Fatima kullum hawaye. Ya liyar da bana motsa shugabana, ahlan marhaban bika ya babul hawaye. Dandalin Arida family tushe Abuja yau suke maulidin Sabir babul hawaye. Me yasa an ka cewa Rida babul hawaye? Ahlan marhaban bika ya babul hawaye. Da ziyarar ta ake jin makaba'il hawaye. Ahlan Arida Sabir babul hawaye. Mabukata ku taso ga babul hawaye. Ahlan marhaban bika ya babul hawaye. Tambabun ijabati shi babul hawaye. Ma'ana Arida Sabir babul hawaye. Ya liyarida bana motsa shugabana, ahlan marhaban bika ya babul hawaye. Dandalin Arida family tushe Abuja yau suke maulidin Sabir babul hawaye. Ambatan Arida yardar Allah ka sakko, ahlan marhaban bika ya babul hawaye. Ambatan Arida ke sara mata sakko, ahlan Arida Sabir babul hawaye. Ambatan Arida ke sani kuwa ta sakko, ahlan marhaban bika ya babul hawaye. Dan Imamu Rida Mahdi Qa'im ku sauko, kai dai kai bunu Maryam ya babul hawaye. Ya liyarida bana motsa shugabana, ahlan marhaban bika ya babul hawaye. Dandalin Arida family tushe Abuja yau suke maulidin Sabir babul hawaye. Rayuwa ta yi kunci masu yalwa ku sauko, ahlan marhaban bika ya babul hawaye. Rayuwa ta yi muni kyawawa ku sauko, ahlan Arida Sabir babul hawaye. Rayuwa babu aminci ma'aminta ku sauko, ahlan marhaban bika ya babul hawaye. Rayuwa babu mafaka ta ku sauko, Mahdi da Yati Isa ya babul hawaye. Ya liyarida bana motsa shugabana, ahlan marhaban bika ya babul hawaye. Dandalin Arida family tushe Abuja yau suke maulidin Sabir babul hawaye. Mahdi dan Muhammad da Muhammad ku sauko, ahlan marhaban bika ya babul hawaye. Mahdi dan Aliyu da Aliyu ku sauko, ahlan Arida Sabir babul hawaye. Mahdi dan Shahidu da Shahidu ku sauko, ahlan marhaban bika ya babul hawaye. Mahdi dan Alhassani dan Hasanu ku sauko, dan Imamu Rida Sabir babul hawaye. Ya liyarida bana motsa shugabana, ahlan marhaban bika ya babul hawaye. Dandalin Arida family tushe Abuja yau suke maulidin Sabir babul hawaye. Zan takaita anan bai zuwa
ilahi lamar rabon bika ya babul hawaii daga adam zuwa qa'im madi mahi lam arida sabir babul hawaii daga laiha da fatimatu umari ilahi lamar rabon bika ya babul hawaii ka isar min da sako a gare su ilahi dan imamu rida sabir babul hawaii ya liya rida ban mota shugabana alamar rabon bika ya babul hawaii a dandalin rida family tushe abuja yau suke maulidin sabir babul hawaii assalamun ala ahmad taha habibi lamar rabon bika ya babul hawaii assalamun ala ali karari tabibi lam arida sabir babul hawaii assalamun ala al-husna sayyida shababi lamar rabon bika ya babul hawaii assalamun alayki makhsusa bihubbi anti ummi rida fatima babul hawaii fatima sharifia fatima mazlumia fatima ma'zumia Allahumma jama' shamla ummat Nigeria waj'al hurriyatahum zata qiyadati sayyid Ibrahim al-Zakzaki hafizahullah اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجا وأهلك أعداءهم وأيد إمامنا خمنئي وقائدنا زكزكي وانصر جيوش المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه الطاهرين في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين رضا بن موسى شugabana alam